Wato jama'a, idan alamomin da ke nuna cewa rayuwanka ko rayuwanki sai a hankali, yani babu ci gaba a cikin rayuwanki, abubuwan da ke nunawa, da dai an san akwai kaddara, amma kuma akwai addu'a. Addu'a yana canza abubuwa da dama. In ka ga cewa kaddaranka mara kyau bata canzu ba, to subhanallah, baka addu'a ne, kana wasa da ibada ne. Amma definitely in dai kana addu'a kuma kana bin tsari na rayuwa, kana da tsari a rayuwanka, to babu yanda za a ce wai a cikin ka fito a cikin listin wa'annan mutanen hudun da zan lissafo, wa'annan an ittifaqi cewa ba su da sa'ar rayuwa. Duk wani wanda ya san cewa halayen shi guda hudun nan yana yin su, to gaskiya baka cikin wa'anda za a kirga a cikin masu sa'ar rayuwa gaskiya. Abu na farko shine wanda baka da directions. Gaba ɗaya kai rayuwanka, wani fa zai tashi fa ko za ta tashi fa zaka tambaye ta menene aims ɗinki a duniya, me kike so ki zama a duniya, meye burukan ki. Gaba ɗaya ba ta da buri ita. A ce ka waye gari, ka kwanta, ka waye gari, ka tashi da safe, baka ma san directions ɗinka, baka ma san inda zaka je ba, baka ma san ta ina ma zaka fara bullo al'amuran rayuwanka ba. A tambaye ka goals, a ce kai baka da wani, baka ma san plans ba, baka san komai ba, baka da plans, baka da tsari, baka da principles, baka da disciplines. Gaba ɗaya kai kawai ga rayuwanka nan dai sai a hankali. To duk rayuwar da babu tsari a cikin ta, babu sanin yau na tashi wani skills zan koya, wani aiki zan iya, menene kwakwalwa na yake gaya min wanda zan iya shi sosai, wanda nake so in achieving, wani tsari kake bi kake yin shi, to gaskiya kana cikin matsala ko kina cikin matsala. Na gaba shine tarin abokanai suna making impact a cikin kwakwalwar mutum, saboda ba zai yi ka je ka tara abokanan da ba su da plans ba su da su ma tsari a cikin rayuwarsu ba, ko kuma su ba su da hange ba, latana su hango maka ba su iya taimaka rayuwanka da ideas da komai ba. Kawai ku ga kuna ne kuna tafiya kamar rayuwar awakai. To gaskiya shi ma wannan da zaran ka duba ko kin duba mix of friends ɗinki cewa babu na kirki a ciki, babu wanda yake da aikin kirki ko sana'ar kirki, ko kuma wanda yake da idea na kirki, ko kuma wanda zai iya kawo naira 5 ya zama 10 a juya shi ta hanyar kirki, ko kuma wanda yake da ilimin boko da na addini ko kuma na rayuwa, to gaskiya an samu matsala. To kawai daga nan kin san kawai ke baki ma cikin mutanen da za a sa su a cikin masu achievement a cikin rayuwar duniyar nan. Abu na uku sune mutanen da ba sa son gaskiya. Yani abu ne za su bata lokacin su a social media suna kallon iskance in dai abu na rawa ne, in abu na gulma ne, su ne gaba su bata datan suna kallo. Amma da zarar ana faɗan abu na wanda zai make an impact a cikin rayuwarsu, zai kwadaita musu cewa ga directions na rayuwa. To a ce kai baka son bin shawara na kowa, baka son jin magana, kawai abin yana maka zafin ana faɗa maka gaskiya. Ko gaskiya akwai wanda zaka ga ko gaskiya ake faɗa musu, ana nuna musu yanda za su bi tsarin rayuwa da sauransu, kawai gani suke arena musu wayo, gani suke kawai su kawai ba sa ma jin daɗi. Ko wa'azi ne aka ɗan zo, ko irin masu motivational speaker ɗin an zo ana ɗan motivating ɗinka, ana gaya maka ga tsari na rayuwa, ga laraba ya so ko kuma bata so, ko kuma ita kawayenta ba ta son ta ba kawaye wanda suna da hangen nesa ko kuma suna da himman yin wani abu a cikin rayuwarsu, ba ta son bin irin wannan kawayen. Za ga tana jin haushi, tana ga kamar ma arena mata wayo, ko kuma irin tana feeling insecure a cikin zuciya, ko kuma yana feeling insecure a cikin zuciyar shi. Amma in dai na gulma ne, in dai aje ai gulma ne, ko kuma a bi yarima a sha kiɗa, ba a wancan wurin shaye-shaye ko iskancin, ko kuma wurin gulman, ko kuma wurin dai unnecessary abu wanda zai miki impact a cikin rayuwa, kana jin daɗin shi ko kina jin daɗin shi, to subhanallah gaskiya rayuwanki ya samu matsala. Kawai kin samu matsala, babu abin da ake ce, kawai kin samu matsala. To kuma shine abu kana putting blames akan mutane. Ka samu failure a cikin rayuwanka, ka dinga putting blames, wai ka ce mumkin inda ka taso ne, wai ka taso cikin talauci. Kai ba za ka taɓa ansa rayuwanka cewa wai kai ne filiyon kanka da kanka balantana har ka gyara. A'a, kawai tunaninka zai dinga baka ai ba a taimake ka ba, gwamnati ba ta taimake ka ba, a'a gidanku ne talauci ne sai sa ba a saka karatu ba. Akwai mutane da yawa da suka achieve rayuwarsu ba tare da karatu ba. Akwai mutane da yawa wanda aka haife su a ghetto, ga sunan wanda aka haife su a garin ma da su kaɗai ne ma suka yi making garin ya canza tarihin shi.
ke ma kina so a ce wai a dangin ku a gidan ku ke ce kika canza tarihin gidan ku ko kuma kai ne ka canza tarihin gidan ku, amma ba wai ya zama kaman generation cause ba. Ku da'iman kuna nan kuna zagaye a cikin talauci ko kuma cikin rashin ci gaba. Duniya yana ana samun civilization, ku you guys are still not civilized, kuna nan jiya yau. Baka ma wani tunani ko kuma baka wani tunani a cikin zuciyanka na yanda zaka yi a zama kai ne zakaran gwajin dafi ake cewa, ko kuma kai ne kace da tuta a cikin gidanku. A'a, ki dinga putting blames, an ki taimakon ki, an ki putting ɗinki through, an ki waye yanzu baka jira, you bring it out to yourself, a gani sai a ga cewa ga abin da zaki iya yi, to sai Allah ya kawo wanda zai taimaka a cikin rayuwanki ko kuma a cikin rayuwanka. To da zaran kaga kana da wayannan matsalolin ko kina da wannan matsalolin, to gaskiya in bakin tashi tsaye kin jajirce mu rayuwanki ba,